danna alamar subscribe Jibril B Umar TV domin ka sha labaran Hausa Novel a kullum. Bismillahirrahmanirrahim. Mun shigo sabon littafin mu mai suna Jiki Magayi, wanda ne Maryam Isa nake karanto muku. Ku danna subscribe, ku latsa alamar kararrawa. Bismillahirrahmanirrahim. Jiki Magayi kashi na 1. A wani gari mai suna Galma akwai wani attajirin mai kuɗi mai suna Malam Saihu. Shahararren ɗan kasuwa ne wanda yake da kadarori da dama, ga yawan shaguna da gidaje, ga garken shanaye kuwa. A koda yaushe bayan la'asar yakan je lambu ya zauna. Al'umman gari kuwa su zo su kewaye shi, su ma suna zaune ana ta faɗi banza faɗi wofi. Mutum ne wanda ya kasance attajirin gaske. Duk garin kuwa babu wanda ya kai su kuɗi, sai dai ya kasance yana da matansa har guda 4 amma bai taɓa haihuwa ba. Duk da aure sakima da yake ta yi domin neman ɗa, ya yi ta shige-shigen malamai da bokaye, har ma da yan bori yakan kira su domin su yi masa aiki yadda za a iya samu yaro. A kullum fargaban da yake yi, in ya fadi ya mutu babu wanda zai gaji dukiyarsa. Lallai kuwa al'amarin ya girma, domin kuwa Malam Saihu har ya fara saukan hanya ma, duk abin da bokaye suka sa shi yake yi. Shi dai burinsa kawai ya samu da. A koda yaushe idan ya yi sallah addu'arsa guda da yake a gurin Allah, ya Allah ka ji kaina ka bani danda ko da ya yake. Haka yake ta addu'a a kullum. Kusan kuwa ranar sai kwanta bacci yi mafarki ya auri wata budurwa a cikin garin Galma, har ta haifa masa yaro, har yaro ya girma yana zuwa masa kasuwa. Wata rana yaron ya gayyato yan daba suka zo suna kungusa masa kofa a cikin dare. Kusan sai farka daga mafarkin, sai fara sake-sake a cikin ransa, shin menene wannan mafarkin yake nufi? An samu yaro kuma kashi yanda ya zama kenan zai zama ajalinsa ko kuwa yaya? Haka ya ci gaba da tunani. Matarsa ta tambaye sa, shin me yake damun ka? Yake mata karki damu, wani mafarki ne ya firgita ni. Take masa to bani labari, ina sauraron ka. To masu sauraron mu, saboda ganin lokaci za mu dakata a nan, sai gobe Allah ya kai mu zan daura muku. Ku danna subscribe.